hajiya ta ɗora voice in dai ba ita bace baka ba ta haka Allah kai ka dauko ta mai Jobs ne zai aiki. Wane ita? Jobs ne zai aiki yau. Wani mutu aikin ba. Kawai na zo da kayan. Na zo da kayan. Outro ne mai gida. Wanda bai gama ba. Irin wannan ya yi kasa. Za mu fari. Ya fi sau wasan samu kamar alama ta fara rubuta ba ko na kasa yaushe lokacin da dole da bako zuwa gobe ko shi ko ma na kai kira ka ko ba mu dora gobe ko ke ma la ko ga gidan yara ya da kiwon ka